To fa wata sabuwa yanzu jami'an hukumar DSS sun kama Sadiq Sani Sadiq bayan ya saki wani faifan bidiyo inda ya fito ya kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan matsalan da muke fama da ita a arewacin Najeriya na rashin tsaro. Kowa dai ya san cewar lalle 'yan arewa muna cikin fitina, yadda 'yan bindiga ko da wani lokaci sukan kama mutane su yi garkuwa da su haka kawai babu gaira babu dalili, kuma mafi yawanci wayannan 'yan bindiga lalle sukan yi garkuwa da mutane ne domin a ɗauki kuɗin fansa a basu, kuma duk wanda suka yi garkuwa da shi matukar 'yan uwansa suka nuna cewar basu da kuɗi, to zaka ga wayannan 'yan bindiga sun kashe wannan wanda suka kama. Sai dai babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto da kuma babban malamin addini Sheikh Bello Yabo ko da wani lokaci suna ma mutane gargaɗi cewar lallai idan kana da babban gida to ka saida wannan gida, ka sayar da rabi a ciki ka mallaki bindiga, inda suka ce lallai idan ma baka saida rabin gidan nan ka mallaki bindiga ba to a banza za a zuwa a kashe iyalanka kai a garkuwa da kai, sannan kuma wasu su ɗauki wannan gidan su sayar kuma su kai ma 'yan bindiga kuɗi. Sai dai wasu da dama suna ganin wayannan malaman addini abinda suke faɗa kuskure ne, inda kuma wasu suke ganin cewar duk abinda wayannan malaman addini suke faɗa daidai ne, domin ita kanta dokar ƙasa ta baka dama lalle in mutum ya zo zai zalunce ka, ka tashi ka kare kanka, sannan kuma ita dokar addinin musulunci ita ma ta bada dama lalle duk wanda ya zo zai zalunce ka, ka kare kanka. To mutane da dama suna gani wayannan malaman addini sun dogara da wayannan abubuwa guda biyu ne, to shi yasa suke cewa ko da wani lokaci lalle ka tashi ka kare kanka. Sai dai kuma shi babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto ko da wani lokaci lalle yana zargin ministan tsaro Matawalle, wanda kuma ya sha fitowa ba su ɗaya ba su biyu ba, inda yace lalle yana da sa hannu a harkar ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda kuma har a kwanakin baya Matawalle ya fusata inda yace lalle zai kai babban malamin addini ƙara Sheikh Murtala Sada Sokoto akan irin wannan zarge-zarge da yake masa, ko ya fito ya janye kalamansa, wanda kuma babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto ya nuna cewa lalle shi fa ba zai janye kalamansa ba, tunda ya san duk abin da yake faɗa akan Matawalle gaskiya ne ba ƙarya ne ba, sannan kuma ko da an kai shi kotu yana da shaida wanda zai bayyana, kuma dama ba su ɗaya ba su biyu ba Sheikh Murtala Sada Sokoto ya sha kira cewa lalle a kai shi kotu domin ya san da shaidar da zai bayyana. Duk dai wasu mutane suna tsoron cewar yanzu ko da an je kotu kowa san cewar yanzu ƙasar nan tamu Najeriya mafi yawanci ba shari'ar gaskiya ce ake ba, kuma ana gani ministan tsaro lalle abokin shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ana hange wanda an je kotu ko da shaida ko ba shaida to lalle a ƙarshe babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto lalle za a iya kama shi a daure shi, da wani dai kowa san abin da ya faru da wani babban malamin addini Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara, wanda kowa san cewa wannan malamin addini mutum ne wanda yake ta kokari ko da wani lokaci ya fito ya wazi inda yake kira abi Allah abi manzansa, sannan kuma abi iyaye, sannan a zauna lafiya a cikin ƙasa. Amma duk da wannan kokari da wannan babban malamin addini yake aka kuro aka fito aka yi masa sharri, wanda kuma a ƙarshe aka ce lalle ya zagi annabin Allah, wanda sanadiyar haka yana ji yana gani aka yi mishi fin ƙarfi, wanda kuma wannan malamin addini a ƙarshe dai aka kai shi gidan yari, inda aka ce lalle an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya akan laifin da bai aikata shi ba, wanda kuma da dama shi sa mutane suke gudun cewa lalle Sheikh Murtala Sada irin abubuwan da yake to lalle ya kamata ya dinga kiyayewa kashi ma haka ta zo ta faru da shi, tunda kowa san cewa yanzu mutanen ƙasar nan mafi yawanci su fa ba wai gaskiya ne suka sa a gaban su ba, a'a zalunci da san rai lalle shine suka sa a gaban su. To amma shi Sheikh Murtala Sada ya ce lalle duk irin abin da zai yi ya tabbatar da cewa shi Allah ya tare da mai gaskiya, kuma sannan Allah shine zai bashi kariya ba wani mutum dan uwansa ba, shi yasa yake yin abin da ya ga dama. To sai dai muna roƙon Allah ya bashi kariya akan waɗannan azalimai, da ko da wani lokaci lalle su basu da wani gurin shine lalle su zalunci al'umma, sannan kuma idan an fito an gaya musu gaskiya cewa abin da suke ba daidai ne ba sai su ce za su dauki wata mataki na sarrai, wanda kuma abin da zai baka mamaki shine yau kasan mu tabbatar da cewa ana shari'a ta gaskiya ne. Shi kanshi babban malamin addini Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara babu wanda ya ce lalle zai kama shi daure shi, ko suna so ko ba sa so lalle dole
dole su kyale shi. To amma da ke an san ba shari'a ake ta Allah ba, kuna ji kuna gani yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara yanzu dai kuna ganin an daure shi, wanda kuma yana nan zaune a gidan yari, wanda kuma bai san da zai fita ba, domin ko kwanan nan ya aiko ma gwamnatin Abba gida wasiƙa cewa lalle akan fata sa hannu da yadda za a tabbatar da cewa an sake shi domin ya dawo wajen iyalansa ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba, tunda shi ya tabbatar da cewa bai saba ma dokar kasa ba, sannan ko bai saba ma dokar Allah ba, amma kawai gwamnatin Ganduci ta yi mishi karfa inda ta kama shi ta yi mishi wannan mugun dauri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar kararrawa, ka share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. In dai ta tabbata da gaske an kama Sadiq Sani Sadiq, an kama Sadiq Sani Sadiq, in dai ya tabbata da gaske kuma jami'an tsaro ne suka kama shi, to hakan yana nufin kowane ɗan Najeriya ya gane cewa ba mulkin demokarasi ake ba a Najeriya, ana mulki ne irin na zalunci, irin na kama karya, ana mulki ne wanda ɗan adam bai isa ya furta kalaman bakinsa ba, bai isa ya faɗi ra'ayinsa ba. So saboda haka ina mai kiranku da jan hankalinku, kar ku yadda ku zaɓi mutumin da bai san 'yancin 'yan adam ba, ba zai bar su tofa albarkacin bakinsu ba, balle a gane menene matsalarsu a gyara. Kuma dole ne idan har kana gwamnati, dole ne idan kana shugabanci, dole ne ka fuskanci kalubale irin na zagi da kuma na suka. Wannan ya zama dole, ya zama dole ka ɗauki haka a gurin abokanan adawa. Ko da adawa yake yi bai karya doka ba, kuma za mu yi Allah wadai da waɗanda suka kama shi. Mu dai mun san ‘yancinmu, kuma har abada ba za mu daina magana akan ‘yancinmu ba, sai dai idan rayuwarmu baya jikinmu. Saboda haka ina kiran kowane talaka ya gane cewa kada ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da ba ta barin talakawa su tofa albarkacin bakinta, kuma kar ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da shekara da shekaru ta kasa kawo musu zaman lafiya, ta kasa kare rayukansu, ta kasa kare dukiyansu, ta kasa kare su, ta kasa barinsu su tofa albarkacin bakinsu. Ba za mu taɓa yadda da mulkin kama karya da mulkin mallaka ba. Abu ya ɓaci fa, an kama Sadiq Sani Sadiq. Yanzu ne da ka gane 'yan arewa son gaskiya suke maka ko kuma na ƙarya ne. Yanzu ne da ka gane ko kwangila aka bashi mun yadda muna son shi yayi kwangilan. Yanzu ne da ka gane kana da masoya ko baka da shi. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq. Mu ta repost muna maganganu, kowa yayi magana kawai. Wallahi talla mu ba mu da freedom of speech kenan. Justice for Sadiq Sani Sadiq. Free Sadiq Sani Sadiq. Free Sadiq Sani Sadiq.